ya naga wajen nan duk datti. Jafaru ya alaji aba Jafaru no nake baka na ma sitira na ma dinki na biya ma kudin gidan haya na biya ma kai hatta yarka da zaka aure ni na biya sadaki na da kudin akwati sai za ka kallon wannan gaskiya ne alaji ko ka fi so a kore ka kawo su ne gaskiya alaji idan baka so tunda ina taimaka ma baka gani gaskiya ne alaji so ne na ma magana akan da ka daina barin nan da datti dan ya kake so ya kake so ya kake so a kore ko kuma kawo alaji bulama ya alaji wa alaikum assalam malam nan rana damuwa ta fita ka wallahi sai Allah ta damu ka ta fita kana da hakuri ai kai mai gadi ne ai kuma matsaloli ne suke gaba kai kuma mai damuwanka ina mai fara kalo ka alaji ai hakuri da Allah ai hakuri alaji da Allah ai hakuri wallahi alaji damuwa ce te mun yawa alaji ka gani yau wata ɗaya wata tara wallahi ana ɗauke da ciki wallahi ni ban sani ba gaba ɗaya ban san an tayin haihuwar nan ba sai dai naji an ce an yi haihuwar nan kaga an yi haihuwar nan alaji da farko ko 500 babu aljihuna alaji ga abincin suna ga ragon suna ga ɗauri wallahi alaji na gaya maka ko 100 kai kuma da zan kai kun kuma tsanin ku kenan talakawa in an ba ku shawara ga ku yi aure matsayin ku bai kai ba ku ce sai kun yi rayuwar masu kuɗi na daya ka je ka auro musu yarinya ci da kyar sha da kyar yanzu ta aihu ba kuɗin rago ba kuɗin suna ba kuɗin da za a sa ma jinjiri sitira ba kuɗin da za a ci abincin ta tara mutane da tafi gaban wace